Yes, naga abin ya sha mini kai. Yes, wai ya haka ne ruwan sanyi ya gama jiki. Yes, ko ya kuka ga sun yi abin ya sha musu kai. Yes, mana wanka a dan jiki. Yes, ko ya kuka ga na gano sirri koyayye ba zan gaya muku ba. Yes, komai na faɗa kun san wane ne a gaba. Yes, ya za ku yi ta faɗi in yes bance kalaba. Yes, kun kara faɗa bana kin tanka muku ba. Yes, ku yi ta faɗi ni in yi shiru ba zan yi haka ba. Yes, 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 yes. Waye ne fadar Allah har ma ya karɓo mana sallah guda 50 dan mutum Musa ya ce ya je a rage ba so ɗaya ba ba so biyu ba har ma yana jin kunya. Yes, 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 yes. Subhanallazi asare sunan wane ne a gaba. Yes, ko ba haka ba malam menene a gaba. Yes, sunan wane ne a gaba in ba na shi ba. Yes, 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 yes. Idan mutum na san wulakanci ya hau motar kwaɗayi. Yes, soyayyar gaskiya da ka gani ba ta salayi. Yes, ƙaunar abin da kake so more yanayi. Yes, ya Allah ka tsare mu da ɓata gari masu kin masoyi. Yes, ai in sun shaka kaɗan ba za ka warke duka ba. Yes, komai na faɗa a in yanzu ban more maku ba. Yes, komai kuka furta ya dace ko ba haka ba. Yes, ashe in yes ya zama iskan shaka ko ba haka ba. Kowa shi da ke zai rayu iska lalle haka ne. Yes, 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 yes. Zuciyata na yi mini ciwo, zuciyana. Zuciyata na yi mini ciwo, zuciyana. Zuciyata na yi mini ciwo, zuciyana. Kamar wani babban abu yana mini yawo. Yes, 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 yes. Yan wala ya raba mu da tausayi, tausayin fadawa mugun yanayi. Kar mu je in muka je mai zami, in ka je ka bar yaman manzo nabi, wanda shi ya nuna mana buwayi. Dan amina dubai zo na nabi, shi ne ya fitar da mu duka yanayi. Ambatansa yana kauda layi, kuma yana cire mana kai fatan mu karshe a gurin Allah buwayi. Shi za mu bi a kowane duka yanayi, wanda ya so shi ni da shi zan yi koyi. Kabarin wata in yi hasken sarari, iska hanzi wanda ke gyaran gari. Gaskiya maganin gariya mai kau da hadari, jirgin shirya kuma bi shi mai fahari. Sai bulbaila masoyin sai bashari, komai shi da shi ake yi dukkan lambari. Daga shi sai shiru ko a faɗa hadari, karshen zance barhamu ka wuce nazari. Barcin dutse gausun la'abin fahari, matsayin shehu wallahi ba mai inkari. Tun mai inkari a lahira zai shamari, tun daga duniya zai faɗa hadari. Ba masaukin shi sai dai hulɗa ma, dan yaƙi masoyi ban rahama, wanda da shi ake raba rahama. Sanda ka ta ai abuwa ya Allah kuma ba ka fushi dan